Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau ina tafiya muku da wani kulu na musamman mai suna Pompon daga kamfanin Biyo. Na samu wannan kulu ne a kasuwa kuma ina ganin ga waɗanda suke zaune a inda ake sayar da irin wannan kulu za a same shi a shaguna. Sannan idan ma kana zaune a inda babu irin wannan kulu ana sai da shi a yanar gizo kuma mutum zai iya saya ta yanar gizo. Kulu yana da tsawon mita 100 da kuma nauyin gram 200. Sannan kuma an ce ana amfani da kwarashi mai lamba 3.5 zuwa lamba 4, amma gaskiya na yi ƙoƙarin amfani da wannan kwarashi na ga saƙar ta yi tauri da yawa, ta tsuke da yawa, sai na sauya zan yi amfani da lamba 9. Na san ba haka aka ce ba, amma gaskiya ni lamba 9 shine na ga ya fiye mini, ya fiye daidai da irin wannan kulu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, bari in nuna muku. Dama a bidiyon na yau za mu gwada yin saƙa ne da wannan kulu na musamman, mu ga yadda ake yi, mu ga yadda saƙa za ta kasance. To yanzu za mu fara mu gani. Da farko dai za a fara da wannan ɗan sarƙar nan da ake yi ta farko. A yawancin irin wannan saƙoƙin ana yin sarƙa a farko, to da shi za mu fara. Daidai gashi abin ya ɗan kasance na ɗan wahala, amma ina ganin in aka ci gaba da gwadawa za a samu. To gashi nan dai har yanzu ban samu ba. Yau to yanzu kam yayi. Dama abin da ake so shine a yi ƙoƙarin yin saƙa da zarurrukan da suke tsakankani, ta yanda su ƙwallayen za su zama kwalliyar saƙa kenan, za su kasance a gefe kamar yadda kuke gani. Za ku ga cewa a jikin takardar guda 6 ne, amma ni na yi guda 7, kuma haka zan ci gaba. To yanzu mun gama hawa na 1, za mu yi hawa na 2. Shi ɗin ma dai kamar yadda aka yi hawa na farkon haka za a yi. Za a dinga saƙa ne da zaren da ke tsakankani. Za ku ga cewa saƙar manya-manya ce sosai, kuma saboda lambar kwarashin da na yi amfani da shi ne. Shi ma dai a hawa na biyun kamar a hawa na farko, za ku ga cewa ƙulalin suna yin gefe-gefe, sai kasance saƙar ta zama a ciki, kwalliyan kuma ya rufe ta. Duk da haka yana da ɗan wahala, kuma sai an ɗan saba. To ga hawa na 2 na kammala, kamar yadda kuke gani gashi nan yadda ya zama. Sun haɗa kanshi ya yi kurumbu haka daga waje. Zan ɗora hawa na 3 yadda na yi sauran.
za ga cewa abin da ya mai da wannan zare daban shi ne wa'annan kurumba shi ya mai da shi ya zama zare na musamman, kuma dole saƙon ma ta zama ta musamman. To gashi nan da yadda abin yake tafiya, na zo ƙarshen hawa na 3 kenan. Ga yadda abin yake, in zan juya na ɗora hawa na 4, shi ɗin ma dai haka za a ci gaba da yi, babu wani bambanci. Ba wani bambanci, haka nan saƙa take, haka za a ta yi har sai an yi da ƙulin gaba ɗaya. To gashi nan bayan na gama amfani da gaba ɗaya ƙulin yadda saƙar ta kasance, za ku ga cewa ta fito ta yi kyau sosai, kamar yadda aka kamar hoton da ke kan takardar ƙulin. Kuma da farko ban yi tsammanin za ta yi kyau haka ba, amma duk da haka dai akwai ragowa kusan ƙululu guda 4, ko in ce ƙullu guda 4 wanda za mu ƙarasa da shi, sannan mu rufe saƙan. Wato yanzu mun kai ƙarshe, za mu fito da wannan ƙululun ta yadda za mu ɗaure saƙar kenan. To gashi nan mun kammala, kuma gaskiya zan iya cewa ba kasafai ake gani irin wannan saƙa ba. Ta yi kyau, za ga cewa ya fito wani irin samfuri, ta yadda ƙololin suka yi layi daga sama, sannan idan aka juya ƙasa ma haka, ɓangaren da zaren ya nuna a nan, to haka a ɗaya ɓangaren ƙwallayen ne suka nuna a gurin. Kuma saƙan ta yi kauri, amma ba kaurin da na yi tsammani ba. Ina tsammanin kaurin zai fi haka, amma gaskiya bai fi haka ba. Ni na yi shi tsukakki haka saboda ina son ya tsaho sosai, amma mutum zai iya yin shi ya fi haka faɗi, sai dai kawai tsahon ba zai kai haka ba. Duk da yadda mutum yake so haka zai yi. Sannan kuma za ku ga cewa kalan zaren shi ma ya yi matuƙar kyau sosai, kuma shi yasa ma na zaɓi zaren tun farko. To da fatan dai za ku gwada wannan saƙa, sannan idan kun gwada, ina son ku faɗa mani a ɓangaren tsokaci ya naku ya fito. Sannan da fatan kun ji daɗin bidiyon gaba ɗaya. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyo kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha, ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode, kuma sai anjima.